ina kira gare ku ba mu goyon baya, ina kira yan uwana da su tsawata wa 'ya'yanmu da kannenmu daga wannan al'ada na daba. Ina zuwa kai, ni ne limamin shaye-shaye. in akwai abun da yake tayar min da hankali a duniya babu kaman kwaya. An ce kwaya ba kamar ruwa. Aka ce yadda kike zuwa kasuwa ka siyi gyada, haka ake sai da kwaya a ina wai a Kano na ce banda shari suka ce da gaske. Yanda ake shan ruwa haka ake shan benelin wai har a gidan biki. An ce matan aure da yawansu sun shiga wannan mummunan hali. To ina muka saka mu, ina muka dosa? Bayan shekara 10 ina muke? Bayan shekara 10 ni kam na mace, amma wanda suke nan ina suke? Ina suke? Ya za mu yi da 'ya'yanmu nan wanda banda kwaya ba abin da suka sani? Ya za mu yi da yara kullum haihuwansu ake ba makaranta, don mai shan kwaya dai ba makaranta? To ya za mu yi da su? Kuma in ba su sha ba mutane suke ba, daga kagansu sun fita iya cinsu. To kuma muna gani suna yi kuma mu kyale su? To ai dukkanmu ai shugabanci ne, aka ce shugabancin sai na CP ne kadai. Ai kowa ma shugaba ne, sai kowaye sai an tambaye shi kan 'ya'yan shi da matan shi. To me muka yi musu? Me muka yi a kai? Sai dai kawai mu zauna muna gani ana shaye-shaye, kuma a zo a sai da a kwashi kuɗin a yi gaba. Yara suna nan sai banga, sai koma me oho. Ya za a wannan bangan da ake faɗa duk ba mai fita a cikinsu wanda ya sha kwaya. To ai ni ba da su ma nake ba masu shan kwaya, ai su ba su da laifi saboda su victims ne. Ai su amfani ake da su, ba hankali ba sosai a ba su, but mai kawowan shine illa. Don in ka kama wa'annan duk masu shan nan, in mai kawowa na kawowa, in Allah da wasu sabbin masu sha za ka gani. Don an sha ba mu yi maganin komi ba. Kai da gaske muke fa, ba wasa muke. Saboda haka bi iznillah, yanda ai na taɓa faɗa, kawan bishiya ne, in kana so ka kashe bishiya mai zaka yi root. Wayannan masu shan kamar rassa ne na bishiya, in ka sassare kawai sabon ganye ne zai fito, ko ba haka muke ba ne? Nim da abun nan sai mu in lokaci ya suka ga inuwa mai kyau ko. Amma in kana son kashe bishiya ba, sai ka toni jijiya. To jijiyan kwaya masu kawowa suna samun dimbin kuɗi daga gare shi. Ku kuma kuna nan, kuma garinku, kuma garinmu, kuma muna nan, kuma muna gani. To kun samu mai taya ku, ni ma ku taya ni. Na zo da kyakkyawan niyya, ni ma a taya ni. Na zo zan taya ku mu ga cewa mun cire wannan mummunan ɗabi'a da mummunan aƙida na shan kwaya. In Allah yadda kuma za mu yi nasara da taimakon Allah da naku. Ina kiran iyaye da shugabanni da malamai na addini da na musulunci da na Kirista, duk su samu a addu'a su kuma yi wa'azi. In an zo sabis ran Lahadi ai wa'azi, a faɗa wa masu bi illan kwaya, a faɗa musu illa abunda abubuwan nan ke jawo. Duk wani bala'i sharri na duniya yana cikin kwaya. In an je masallaci tsakanin magariba da isha ne, a tsakanin azhar da lasar ne, a liman ya hau mambari ne yana hudu baran juma'a, to da Allah a sirka da wa'azin kwaya da muhimmancin kwaya. In mu muna cewa dokokin ƙasa, to ku malamai ku ja dokokin Allah kuma ƙara
saboda a san cewa hagu da dama duk ba a yadda ba. Amma in aka ce penal code ya ce kaza, to me ji zai ji, amma wani ba zai ji ba, to yin bai ji ba ai muna nan za mu gamu. To amma kuma in malam ya yi huduba a masallaci ko pastor ya yi huduba a church, in mutum ya ji zai ji abin da Allah ya ce, zai ji abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To watakila in Allah ya nufa zai shi. Saboda haka a ƙarshe ina fata Allah ya juya duk wani mai shan kwaya da ke Kano ba Kano ba ko ina ma yake, Allah ya juya lamarinsa ya sa su ba shan kwaya ba tare ba da sifi ya kama kowa. Allah ya shirye su ya shirye mu baki, kuma in ba za su shiryu ba wanda yake ba mu za su ma shiryu, in an ce Allah ya an gama, ko ba haka ba. To sannan mu kuma muna nan mun yi niyya daga yanzu nan mun fara yaƙi daga kwaya, daga yanzu muna gama conference nan dan Allah ku yaɗa duniya ta ce. Ina so kowa ya san abin da yake gabansa. Wallahi tallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda da kwaya ba, ba za mu yadda da banga ba. Ba wani wanda zai ɗauki wuka ko makami ko menene, ai kawo waya, an sari wannan, an jiwa wannan ciwo, to ba doka kenan, ƙarya ne, akwai doka. Kuma in Allah da sai mun tabbatar da cewa akwai doka, kuma in Allah da sai mun nuna akwai doka, kuma doka ita bata san kowa ba, bata san kowa ba, ba wanda ta bari. To Alhaji in ta zo kanka fa sai dai mu ce to sai hakuri fa, saboda abin da doka ta ce kenan, ko ba haka ba, ko ba haka ba ne. To saboda haka muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa yi zaɓe lafiya, Allah ya sa ko mu yi ta kama dilolin kwaya, kama dilolin.